rana ta fito gabas ta haska, hantsi ko ina kaje ya leka, cuta ta wuce a yau ga warka, al'ummar Kano suna san barka, lale gwamna mai masoya, mai hali abin a koya, gatan yan gari da baki, ga gwamna jinin saraki, gwamna garkuwan matasa, a ƙasa kai ka cinye gasa, sakon kwamishinan mu gashi, Marwan Ahmad namu babba, Abba Kabiru gwamnatin jummatin mai nasara kindin, mai aiki jingim, ku ce gwarzon shekara, fagen aiki ka gagara, dan da Allahnka ka dogara, magauta sun takura, kafin sa an kara ka wuce, adan gona san kace, ja da kai wannan caca ce, alakwa mai musun wannan ya bace, Abba na Marwa ne kwamishina. Gwamnan Kano Abba ne mai tausayin mutane, aiki cikin birane har ma da ƙauyuka ne, titi ana ta yi ne da wuta jikinsa kunne, ruwa yana zuwa ne, ilimi cikin jihar ne, har ma da lafiya ne, kai Abba duniya ne, ku masu binne-binne kuma dai na binne-binne, safi kuke ta yi mu kuma masu addu'a ne. Ku gana hasada riba ce cikin mutane, sakon injiniya ne kwamishina nawa, Marwan masu son mutane, ga awon lamarin nan ɗan sharaɗa wannan mai waƙar gwamnan Kanan nan. Al'umma mun gamsu yau da aikin ka gida-gida, na kwankwasa gwamnan mu Abba ka taka rawar gani. Al'umma mun gamsu yau da